kwayo da muka fi sa a nan Arewacin Najeriya na farko ita ce taba wiwi. Ta zama ruwan dare a nan Arewacin Najeriya kamar ma kamar taba sigari ne. Idan da badin akwai ta a cikin gundin tsari na penal code inda an hana shan ta ba, to da ma ya wuce minzanin yadda ake tunani. So bayan ga tabar wiwi, a wani abu da yake damu mu sai tramal. A turanci ana cewa tramadol. Akwai booster mai kaman 2500 mg, shine suke cewa booster, shine suka fi sha musamman masu yin aikin karfi, ba sa son ciwon jiki da sauransu, sai su dauki wannan tramadol din su hausha ko tramal kamar yadda suke kiran shi. To tramal din nan yana gushen musu da hankali, yana kawo musu ciwon kai, yana kawo musu tabuwa hankali. So bayan tramal akwai codeine, shine ake kira codeine syrup. Shi codeine syrup ya fi kamari a wurin yan mata. Samari suna sha, amma yan mata ma sun fi samari sha. Wani zubin ma har da matan aure suna shan codeine din nan, saboda aikace aikace da menene menene na gida yayi yawa, ko kuma ana so a kawar da fuska, a yi rashin kunya, a samu kuzari na abun nan sai a hausha. Akwai yadda suke shan shi. Zaka in ka ga yarinya ta baka lakasera, kakkai sauri ka kurba ba lakasera ba, wani zubin sukan sa shi ciki, ko su sa a cikin Sprite, ba su ka cika sa a cikin Kwakwalwa, sun fi sa a drink din da ba shi da kala, sai su sa shi a ciki, sai ka ga sun abun nan nashi. So bayan codeine akwai D5, maganin bacci ne, ana ce mai diazepam. Sai wanci mutum ya ji baya bacci, maimakon ya je wurin likita ya gaya mai ga matsalolin shi, a nemi me yake kawo masa rashin bacci, a treatment sai a hausha D5. Akwai exol, wani irin magani ne, wani ana ce mishi fari. To suna abusing nashi, samari sun fi abusing nashi da yan mata. Sannan akwai alcohol, giya, ita ma kwayoyin miyagun kwayoyi, musamman ma irin su spirit din nan, su dry gin, su me sunan su, su kokinos, su menene ga sunan irin gogoro wanda ake cewa ba giyan yara ba da sauransu, sakan sha mai shi ma yana kawo matsalar gushewar hankali. To akwai pentazocin, ita ma wani nau'i ne na magani, allura ce, ana ce mata penta, musamman waɗanda suka yi haɗari ko suka ji ciwo ko ciwon ido ko ciwon haƙori ko ciwon kunne. In aka samu ma'aikacin asibiti wanda bai san kansa ba, shi yake yawanci ma'aikatan asibiti da ba su san kansu ba, ba su san abin da ya kamata ba, su suke introducing ɗin mutane ga abusing wannan pentazocin. Daga matan aure yawanci da yawa ko ciwon ɗan karkari witlo, sai ka ga suna yin da shi. To da an fara ma mutum alluran nan sai ya saba da ita, sai ka ga hankali ya gushe, komai na gida sai ka ga matan aure ta sayar gwalagwalai menene menene, har da mota, har da gidaje ta sai allura ta yi ba kanta, ya zama matsala, abu hankali ya ɓace ba tunani, sai ta idan ya ɗauki allura na ayi. To akwai manya-manyan wanda yawanci a nan arewa babu su, kuma sai masu kuɗi suke sha, kamar irin su cocaine, su heroin da sauransu. To irin waɗannan manya-manyan illolinsu, to wani na farko tun farko akwai abin da ake kira anxiety, irin ba shi da kuzari, ba shi da lakkar da zai iya aikata wani abu da kansa, ba ma abu na keta hukunci ba ko keta ma hukuma haddinta ba, a'a abu da ya kamata ka yi da kanka, sai ka zo kana cin tsoro da shakka.
to wasu sai sun sha waɗannan kwayoyin suke ba su kuzari sannan su yi. Sannan na biyu, wasu ba su iya barkata komi don kansu kamar aikin ƙarfi kamar tramal ɗin nan, dole sai sun sha shi ba su san yana da illa sosai ba, sai ya zo ya zama musu illa. So wasu kuma idan suna so su yi abubuwan da yake kamar me zan ce kamar crime kamar suna so su yi committing wani ta'addanci ba su da fuskan da za su iya yin sai haka, sai a sha kwayoyi wanda za su kawo musu da hankali su yi kokarin su yi wannan. Kamar yanzu yawancin waɗanda suke wannan kidnapping din garkuwa da mutane ko satin mutane a cikin jeji a je a kai su a nemi kuɗin fansa da sauransu, sai an yi shaye-shaye an kawas da wannan imanin na abin nan, sai na a je a yi ko kuma ana yan ɗaukan amarya ko suna so su yi rafin mace da sauransu, sai an yi shaye-shaye da sauransu. Bayan wannan illa, yana da illa kuma ma a cikin ɗan adam shi karan kansa. Idan muka duba tun daga system, daga baki ma da zaka sha wannan abubuwan za su kawo cututtuka na baki, akwai su chilitis, su gingivitis, su cancer of the mouth da sauransu. Sannan in kwayoyin nan suka je cikin stomach suna iya kawo ulcer da sauransu. Bayan sun shiga system, tun da ita liver, hanta, ciwon hanta, waɗannan irin kwayoyi da miyagun kwayoyi da ake sha suna lalata hanta. Saboda komai ka sha mai toxins dole ne sai hanta ta tace shi.